yawwa muna godiya masoya. To gani ga Abban Humaira at location. Duk mai bukatar wannan waka ya je YouTube mai suna Abban Humaira YouTube channel namu ya danna mana subscribing, sannan kuma wakar da a dora ta anan ne. Kuma wannan in Allah da trending sound ne, kowa ya danne shi ya haushi. Ku hau mana wannan sound din, trending sound ne, in Allah da duwan na sound nan za a wulla shi baran. Mun gode. Abban Humaira na godiya.